duniya ba a samu mai haƙuri irin manzon Allah ba. Maganar haƙuri wani ya zo ya shaki godon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce annabi ya bashi dukiyar ubangiji. Manzon Allah ya mai murmushi, bayan murmushin nan da annabi ya ce shigo gida ya ce ya zo ka ɗiba abin da kake so. Ya ɗibi wannan bayan ya fito ya ce Allah ka shigar da ni aljanna ni kadai ni da manzon Allah. Annabi ya ce kar ka datse rahamar ubangiji, rahamar Allah tana da faɗi, ka sa da bayin Allah gaba ɗaya. Bayan haka ka kyautata lafazi a wajen waɗannan mutanen da ka munanta a gabansu saboda kar ku haɗu a waje su ɗau mataki a kanka. To don haka saboda yanayi na lokaci magana akan haƙurin manzon Allah da kyautar annabi in za a kwana ana magana ba za su ƙare ba. Wannan saƙo ne kawai da ake isarwa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sanadiyar ɗan uwa masoyin annabi Malam Ibrahim Sharu kan MC na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To dole sai an takaice abin ai ta bibiyar mu cikin wannan shafi na masoya manzon Allah Foundation. Insha Allah za a yi ta jin mu da irin waɗannan abubuwa da suka shafi akhlaq na sayyidul anami sallallahu alaihi wasallama. Baban gida la uzra illa uzra Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.